inda tuni alluran rigakafin coronavirus suka iso nan Kano, sai dai ga alama tuni har kallo ya koma sama bayan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya albashir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus. Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba naibai, za a ba ladanai. Ko dan ba komai kowane wata suna ganin alat. Tun da ku suna ganin alat kuma ba su ce mana sun daina ganin alat ba, to ba za mu manta da su ba. Wannan dai ba shi da maraba da azancin nan na daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ga dukkan alamu da dama daga cikin limamai sun fara cewa ta yaya gwamna zai mana haka a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph da ke a Fage a nan birnin Kano. Duk maganan nan ta rigakafi magana ce ta a gujewa mutuwa wajen a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullum tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake daurewa talakawa kai. In mutuwa ake guje musu, me yasa hukuma ba za ta fi mai da hankali akan sha'anin tsaro ba? Ba ina cewa ba a yi bane, amma dai wannan maganganun muna jin su a gari, kuma a matsayin mu na limamai almajirai mun san za mu ci gaba da fuskantar wannan kalubale na tambaya. Shin ko yaya limaman masallatan Juma'a da ladanansu a ƙananan hukumomi suka duba hakan? Ga yadda Salisu Hussaini Usman ya gana da wasu daga cikinsu. Ba ladanai zaka ce ba, ta kan limamai aka ce. Ladanai su ai ƙasa suke, su in aka yi wa liman suka gani, aka yi wa na'ibi suka gani, to ai su ma ya yi musu, tunda dai mu mun san rayuwa ta Allah ce. Amma wani liman shi ma ya ce a fara ta kan ladan tukun ya gani. To shi ba shi ne babba ba? Shi liman ɗin. Farko wanda za a fara ta kansu shugabanni wanda suke manya, sai a faro ta kansu a gangaro har zuwa ƙasa-ƙasa, ko ba haka ba ne? In an ce ta kan ladane za a fara, sai a faro ta kan babban ladani tukuna, sannan sai a zo kaina. Aramale sunana Muhammad Nur Abdulaziz, wanda yake ladanci a masallacin Sheka Sabuwar Abuja kusa da gidan Garbu. To gaskiya da dama wasu dai su balladancin ba, da ji shiru. Kun ga kiran sallah kenan. A da kiran sallah dai kam dai za a dinga jin za a dinga musabaka gaskiya. Da kai da ka tsaya ma gara ka daina kiran sallah. To ai shiru ne za a ji, amma ban daina ba dai za a ji shiru. A ce ba na gari. Sunana Muhammad Chiroma. To malam waye shugaban kwamitin corona nan ne? Ba dubuti gwamna ba ne ba, wallahi akan sai kamata a fara gwadawa da shi kansa mai girma gwamna. Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sunana Kabiru Balmasi dan Taura, imam masallacin Murtala Hausawa Kano. Domin mun yadda da duk abin da za a kan irin wannan, muna fata Allah ka ɗauke mana. Kuma muna ta addu'a Allah ka yaye mana wannan musiba da ake ciki, Allah ka tsare mu ka kiyaye mu da sauran bala'o'i da ake gani.